To jama'anmu na MBT, yau kuma za ku ganni da kayan sojiri. Ina zaune wani bawan Allah ya zo da waɗannan kayayyakin aiki ya ce da Allah yana so ya ga yadda za mu samu mu duba mashi. Sai da wani babban matsala kuma yawanci waɗannan kayan aiki musamman ƙananan da stainless steel aka yi su, wanda kuma samun material na yin su exactly zai yi wahala. To amma za mu yi amfani da normal steel mai kauri irin na wanda kayan suka zo da shi, sannan kuma idan muka gama mai kwancin nashi da wuta sosai saboda ya samu ya yi regaining na effort ɗinsa. Duk da cewa ba zai koma 100% san material ba, amma zai iya samun ƙarfin sharpness da zai iya recovering ya ci gaba da amfani da su. So kai tsaye za mu ci gaba da aikin tare da ku kamar yadda muka saba. Wayannan su ne complete kayayyakin bayan mun gama kunce su. Sannan abu mafi mahimmanci shine mu fara mai da sauran bangarori da suka karye, mu tabbatar da cewa sun koma daidai kafin mu yi designing ɗinsu a jikin wani karfe sabo mu kera mashi yanda ya kamata. So bayan na goge su sai da na sa na maida su position nasu na da, saboda kowane bangare da nashi.